Sallama gare ku masoya tashar mu. Tashar Tarkon Ƙauna TV tana godiya mara adadi tare da jinjina gare ku. Kada ku manta, ku danna mana subscribe a kuma danna ƙararrawar sanarwa don samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ci gaba da karatun littafi mai suna Wanda Nake So, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Bayan sun gaisa da mahaifiyar tasa ne, ya dubi kan teburin da ke ɗauke da nau'in abinci daban-daban. Sannan ya ce, Ummata yau shagali za a yi kenan. Hajiya Karima ta ce, Dadin Gani zai yi baƙi. Iyayen Zulaihat ne za su zo don maganar aurenku da ita. Da wuri haka? A bari mu ƙara fahimtar juna mana. Najib ke faɗin haka. Hajiya Karima ta ce, ai sai ka faɗa wa baban naka. Ko abinci bai ci ba, ya fice zuwa ɗakinsa. Shi kuwa Hashim ko da yaushe chat ne a gabansa. Don samun abokiyar hira da ya yi a Facebook mai suna Husna. A cikin ɗan ƙanƙanin lokaci suka saba da juna. Sai dai har ya zuwa yanzu bai sanya kamannin ƙawar tasa ba. Amma a kullum ya tambaye ta takan ce masa, wata ran za mu haɗu insha Allah. Don ya fara jin wani abu dangane da ita. Da alama son ta ne ke ƙoƙarin ratsa zuciyarsa. Ita ma a ɓangarenta takan ji wani shauƙi wanda bata saba jin kalarsa ba. Yayin da take hira da sauran maza abokan chat ɗinta. Lamarin nasu ya yi nisa. Don kuwa har Najib ya san da labarin Husnar Hashim 'yar Facebook. Ko da yaushe Hashim bai da hirar da ta wuce ta Husna. Najib ango. Don kuwa an sa ranar aurensa da Zulaihat. Wata 2 kacal aka sa auren nasu. Najib abubuwa sun yi masa tsauri ƙwarai da gaske. A zuciyarsa yake cewa, ni ne zan auri wacce ba na so? Allah kai ne mahaliccina, kuma kai ne abin dogaro na. In har auren nan alkhairi ne ka tabbatar da shi. In aka san haka ne, Allah ka kawo wata sila da za ta kawo fasuwar auren nan. Hashim ne ya bi shi da amin, zancen zuciya fito waje. Ya ce abokina ka yi haƙuri ka daina damuwa. Dubi yadda kake ƙoƙarin mai da kanka. Magana kake yi amma baka san kana yi ba. Najib ya ce, wallahi ji nake kamar zuciyata za ta fashe. A ɓangaren Zulaihat kullum cikin shirye-shiryen aurensu take. Don kuwa bikin bai wuce saura sati 2 ba. Hashim ne ke ƙoƙarin rabon kati da gayyatar sauran abokansu da ke nesa. Cikin wanda ya gayyata har da Husna wato ƙawarsa ta Facebook. Dama sun yi alƙawarin haɗuwa kafin auren Najib da Zulaihat. Abokina ina so za ka yi min rakiya. Zuwa ina kenan? Najib ke faɗin haka. Zuwa gun Husna, yau ne muka yi alƙawarin haɗuwa da ita. Bayan sun gama shiryawa, Hashim ya kira Husna ya ce to sai ki shirya domin muna kan hanya. Da isowarsu ne suka shaida mata zuwan nasu. Dukkansu suka fito daga cikin motar kowa da irin tunanin da ke zuciyarsa. Najib ganinsa a cikin layin da ya saba ganin sahibarsa wato Milhanat. Ya sa ya fito ko Allah zai sa ya ganta. Shi kuwa Hashim ya fito ne da zummar ganin wacce ya zo domin ta. Suna tsaka da tunanin nasu ne. Idaniyar Najib suka hangi abar ƙaunarsa. Ashe dai kyawunta ya zarce yadda na saba ganinta. Najib ke faɗin haka a ransa. Don kuwa yau ya ganta ne cikin shigarta ta atamfa. Ba kamar yadda ya saba ganinta da yunifom ba. Ga wata haɗaɗɗiyar kwalliya mai rikitarwa. Asalin kyawunta ya ƙara bayyana. Ga kyawun fuska gami da kyan diri. Irin wanda kowace mace ke fatan mallaka. A gefe guda kuma Hashim ne ya kira Husnarsa a waya don ganin jiran nasu ya yawaita. Gani nan zuwa, a cewar Husna. To ai ban ganki ba. Hashim ya faɗa haka yana ta waige-waige. Wanda Milhanat kaɗai ya gani ɗauke da waya a kunnenta. Cikin mamaki ya ce, ke ce ta gurin mai cajin shagon waya? Ta ce masa, cikin fara'a tana waige-waige don ganin inda yake. Kafin ya katse wayar, tun ta hango shi. Dukkansu tsayawa suka yi cikin mamakin lamarin. Ashe Milhanat ɗin Najib ita ce Husnar Hashim. Najib ya ce abokina, ba dai ita ce Husnar da kake bani labari ba. Hashim ya ce da alama ita ce. Don ko babu wata budurwa a nan sai ita. Daga 'yan yara-yara,
sai matan aure. Kuma ka san matan aure ba za su taɓa zama suna chat kamar yadda suke yi ba, sai dai idan ba su da kamun kai ko wanda mazajensu suke tafiye-tafiye, wato aiki ke kai su wani gari. Hashim ji ya yi Najib yana salati, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake ƙoƙarin faruwa da ni ne yayin da yake ƙoƙarin shiga mota? Shi ma Hashim cusa kai ya yi cikin motar ba don ya so ba, sai don abin da Hausawa ke faɗi, akan bar halak don kunya. Karo na farko da Najib ya wuce Milhanat ba tare da ya yi mata magana ba. Ita ma Milhanat gida ta koma, jikinta a sanyaye, tana sake-sake a zuciyarta. Yanzu na rasa shi kenan? Soyayyata ta farko ba za ta yi nasara ba kenan? Bayan su Najib sun dawo gida ne, Milhanat ko in ce Husna ta sake kiran Hashim a waya domin ta ba shi haƙurin abin da ya faru. Da ɗaukar wayar ta fara da "ka yi haƙuri, ba na yi haka don wata manufa ba ne. Har ga Allah ban san kai abokin shi ba ne." Hashim ce mata ya yi babu komai, ya wuce, sai an jima ya katse wayar. Kai da wa kuma? Najib ke tambayarsa. Hashim ya ce, Milhanat ce, wai haƙuri take ba ni. Kawai na ce mata babu komai na katse wayar. A ɓangaren Zulaihat ko ganin auren take kamar wasa. Amma ga gida ya fara cika da taron mutane. Lallai yau da gobe ta ƙi wasa. Har ta kai ga Najib ya fara daurewa yana waya da ita, amma ba ko da yaushe ba. Wani lokacin haka nan zai yi burus da kiran nata. Da yake mahaifin Zulaihat ɗan Izala ne, cewa ya yi babu wani dinner party da za a yi. Malamai aka kira irin su Sheikh Kabiru Gombe da sauransu. An sha wa'azi sosai. A washe gari ne aka ɗaura auren Zulaihat da Najib a bisa sadaki 150,000. Kamar dai yadda aka saba yi a bisa al'adar Hausawa, akan kai amarya ne yayin da gari ya fara yin duhu. Ko a nan ma haka ne. Bayan an kai Zulaihat ɗakinta ne, ƙawayenta suka taya ta kwana kafin daga bisani washe gari a kawo mata angonta. Soyayyar Hashim ta hana Zulaihat sukuni, don kuwa a yanzu ba ta da wani buri da ya wuce ganinsa. Sai dai Hashim ɗin ya ƙi bari hakan ta kasance, duk da cewa shi ma yana matuƙar son ta gami da muradin son ganinta. Yakan yi kamar babu komi ne, domin gudun mai abokinsa zai ji a ransa. Ko da ta kira shi, ɗaga wayan yake cikin sauri-sauri ya ce zan kira ki tare da katse wayar. A wani ɓangaren so guba ne, duba da yadda Milhanat ta sauya, duk ta bi ta rame, saboda yawan tunani a kan Hashim, tamkar ba ita ba, har ta kai ga mahaifiyarta, wato Ladidi na tambayarta, Mama na wai kwana biyun nan me ke damunki ne? Na lura da ke ko abincin arziki ba kya son ci, ba kamar yadda kika saba a da ba. Ga yawan tunani da ya miki yawa, wani lokacin ma zan ta magana amma tamkar ba kya gurin. Lafiya ƙalau ummata, ni ma dai ban san me ke damuna ba. Haka kowa yake cewa, in ji Milhanat. Mahaifiyarta ta ce, akwai dai abin da ke damunki, haka nan mutum ba zai ta ramewa ba. Yayin da take fifita murhunta da ta ɗaura tuwon masara miyar kuka. Da dawowar su Hashim daga masallacin sallar isha ne, ɗaya daga cikin abokan Najib wanda suka yi makaranta wato Abdulsamad yake cewa, ya kamata mu zo mu kai angon nan ɗakin amaryarsa, domin na fahimci ya ƙosa. Dukkansu suka ƙyalƙyale da dariya. Shi kuwa Najib fuskarsa a ɗaure, sai tarin yawan fargaba da suka cika zuciyarsa. Hashim ne ya ce,
Abokina je ka shirya, dare na yi. Gwara mu je mu sallami 'yan matan amaryar nan. Kowacce ta tafi gidansu. Muhammad, ɗaya daga cikin abokansa na unguwa, yake cewa wai dama har yanzu ba a daina ba da kuɗin sayen baki ba. Abdulsamad ya ce, kai ma ka san ba za a daina ba. Suna tsaka da tattaunawarsu ne, wayar Hashim ta yi ringin. Cirowa ya yi, tare da duba fuskar wayar don ganin wanda yake kiransa. Sunan Husna ya gani, wato Milhanat, don bai samu sukunin canza sunan ba. Mayar da wayar aljihu ya yi, suka ci gaba da hirar. Can sai ga ango Najib ya fito. Cikin shigarsa ta malin-malin, farar shadda. Ƙamshi ne ke tashi, ya ce musu, bari na je sashin Abba mu yi sallama. Yanzu na baro gun Momi. Bayan ya baro gun mahaifinsa ne, ya dawo ya samu abokansa har sun shiga cikin mota. Shi ma cusa kai ya yi cikin motar. Ko ɓata lokaci babu, kai tsaye Taraba ya suka yi. Manya-manyan kaji 2 suka saya da su Hollandia. Da isowarsu gidan amaryar tasa, suka yi sallama, "Assalamu alaikum." Dukkansu 'yan matan amaryar suka amsa da "Wa alaikumussalam." To masu saurare, da haka nake ce muku, mu haɗu a wani jigon don jin yadda za ta kasance tsakanin ango da amaryarsa. Kada a manta a ci gaba da liking da comment. Masu sauraro, sai da ku.